Me shayi a ba mu shayi ni da kare na. Ka gane ka mugu haɗa maka tayawa ba ga naka nan ba. Oba biyu shi bidi. Allah yan shanda ko shedi ga can ce yan shaye na sheda daga bakin gaba. Uga kai da labari ya riga iso a madadin ka tai shi na suka tsaya ka kira. Sai obanka ba shayi ne ka sha ba na ce Allah da ka tai ba shi an yi ma albashi. Ina ganin da babu kuwa amma mu gani wace irin kalar kwaya ce. Banda dogon moji gada za matsala da yan sanda goje za su yanzu. Amma ka kai gwarzo ka dogo mana shege. Za mu lunka ma biyu na kuɗin ka. Ka san da muna mugun sha'awar son shan koken. Ka gane yanzu za mu je mu farmake su. Attacking. La illa. Kada ka dabi da shi kuna ma sama ko ƙasa don inda ya bi ka kamo shi. Kace ga dan iska ne dobe wani mudaddan ubanga. Wayo. Kikkiawan aiki kunama. Na yaba ma. An gane ka bakin kemis an kama ka da karhin bala'i an daure an kawo. Halan su ba san da magani haka cewa ba. Ina ga ba zani ba ko kuma rajin zani aiki. Kada mu zo muna ta bata lokaci ga abin da babu hujja. Dan haka wannan kotu mai adalci ta koro ga kara shi kuma karan da ya kamo shi za a gwake shi a mai bulala 70. Shi ke na hukunci ya kare. Rajin zanin goni wane ne shi ya zawo gama ni. In dai da bagin mugu a kan kujera alƙali ko a yanzu mun gawa da zai dada. Hankudi za ka yi mana kunama. Dawo da abin da ya wuce ba abin da yake sa mutum sai bacin rai gobe ya kamata ka hanga. Barka da dawowa kunama. Kacci zan. Sabida nama barka da dawowa shi na za ka cizo na ce mai hone barka da dawowa shike na hasala ya shiko da gudu cikina. Ina jin koyi ki don Allah ke ga zan shirga ta ke zo da ido ke kallon don Allah. Wallahi karanga sai na bashi kashi don uba ne. In kun masa tsayo sai na ci ubansa. Kaca. Na ce Allah yanzu yana sha ma yan kwayan kai ka bayan kaya hawan dauyi. To can ubanka baka ga shi ya kawo mana mashi lahi ba jaja ka cewa ka bugai. Tsakanina da Allah da ka bugai da doyo halitta ka jan mai da shi ga jikin ka ja. Yalo ka bar dama ko shi abin da ya sa ka ga ya cije ka bata mai da yana an kai kuma sannan ofisa ya ce za su kula da kai. To mama amma an bashi abinci in ba a bashi abinci ba ta a bashi. Kai da yalo baba ce ga da wanda ya bashi abinci haka shi ma so ya baka nan ofisa hana shi. Yalo ka gane shi can shi da hanzu yan waye ka ji babu wanda ya bashi abinci. Ya dade bai buga ba ofisa ka dawo kenan. Gaci ya ce a ce muku shi bai je yanwa. Lisha je ka ne ki oban waje ki wa kaya. An zuba da magani yana jan wa ko bai je. Inda yana jan wa sai ya lasai. Ka lasa mana a kawo ma abinci. La ila wallahi bai jinta. Cewa in ce muku a ce shi ya ce a ce ya koshi.